Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allah ne Ummu Tariq zan gabatar muku groundnut dubblan rose. Ga mini groundnut dubblan rose. Masha Allah. Ga kuma wanda muka yi shi manya groundnut dubblan rose. Ya kuka gani? Kai wannan masha Allah, kada ki bari a baki labari. Abubuwan da ake bukata su ne kamar haka, bayi da bukatar wasu abubuwa da yawa. Masha Allah, muna bukatar fulawa, shuga, yogurt, cornflour, gishiri, baking powder, mai. Gashi nan na juya fulawa na da cornflour da gishiri da baking powder, na juya shi a bowl ya haɗe jikin shi kamar yadda kuke gani. Ga kuma yogurt na sanya, na juya, ga kuma ruwa. Wannan bayi da bukatar wani kwai da sauransu. Ga kuma mai na zuba kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina juya shi, sannan na sa hannu. Sannan in kina da mixer za ki iya amfani da shi. So gashi nan yadda kuke gani, na sa hannu na buga shi sosai, na rufe shi da leda na wani mintoci ya ƙara rusuna kamar yadda kuke gani. Sannan na rarraba shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan masha Allah, gashi nan ina faɗaɗa shi, kun ga yadda ya faɗi masha Allah. Sannan na sa mashi mai da kuma fulawa masha Allah, kun gani. Za ki faɗaɗa shi helai. Gashi nan masha Allah. Sannan na nannaɗe shi kamar yadda kuke gani. Wannan zami mini ne, zami ƙanana ne masha Allah, kun gani. Ga na yadda na nannaɗe shi. Gashi na yayyanka shi kamar yadda kuke gani. Sannan bayan na yayyanka shi, na faɗaɗa shi ne mashi round kamar yadda kuke gani. Gashi nan masha Allah, kun gani. So za ki sa rolling pin ki murza shi yayi faɗi, kun gani. So na al'aje su waje guda. So ga wanda za mu yi manya nan, wancan zan yi mini da shi. Ga nan kun ga yadda na faɗaɗa fulawan, in ce ɗin na faɗaɗa shi sosai yayi helai. Sannan na shafa mai, na shafa fulawa, sannan na nannaɗe shi, na yi rolling ɗin shi sosai kamar yadda kuke gani. Kun ga gashi nan ina nannaɗe shi. So haka zaki, sai ki aje shi waje guda. Kun ga yadda tudun shi. To ga wani ɗin na ɗauko, na raba shi dama gida 4. Guda na yan ƙanana, wannan ma kun gani gashi nan idan na faɗaɗa shi yayi helai sosai. Sannan na shafa mai, na shafa fulawa. Amfanin shafa wannan mai da fulawa, in kika zo fidda, idan ya shiga cikin mai, lokacin da zaki fidda design din, zai fiddo maki wannan round din na shi yake da suna, na shi rose din. To ga na 3 nan, kun gani na sa na 2, ga kuma na 3 nan na sa duka, kun gani. Haka na nannaɗe su na manne. So kun ga gashi nan ina yayyankawa. Kun ga ko anan gashi nan in kuka lura, round din ya fulfuto. To a haka zaki dan sassa mashi fulawa, sai kuma ki murza shi sosai kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina murza shi round. Ko a haka in kuka lura design din ya dan fito. To haka ne ta yi har na gama. Kina sa shi a cikin mai haka zaki ga yana bubbudewa kamar warda rose, yani masha Allah. Ma ajmal min haza. Wannan ba a ba yaro mai kiwa. Ga dai ƙayatarwa masha Allah. Kun gani yadda na mashi, na sa mai yayi zafi, sannan na zo na fara sanya shi a mai. Kina sa shi a cikin mai zaki ga yadda kika san warda din, zaki ga yana bubbudewa masha Allah. Kun gani gashi nan masha Allah. Kai jamil. Kun ga gashi nan, kun ga yadda yake budewa.
gashi nan ya soyu na sanya shi a colander don man ya fita. Kun gani, ga kuma suya na biyu. Wannan shine suya na biyu. Gashi nan masha Allah, kun gani yana soyuwa. Gashi nan, in kin so zaki bar shi ya soyu sosai, in kuma kin so zaki mashi a ce farar suya ne da jan suya, to in kin so zaki bar shi ya jan suya, in kin so kuma zaki mashi farar suya. Masha Allah, kun ga fa yadda dubulan ɗin mu yayi. Masha Allah, dubulan roast ya fa kammala. Wannan kuma da kuke ji kuna gani syrup ne nayi, amma na tsamiya tamanin kenan. Insha Allahu wani lokaci, insha Allahu zan yi maku bidiyon yadda ake yin wannan syrup. Masha Allah, zaki iya sa wannan syrup ɗin a juice, zaki iya cin pancake, zaki abubuwa kala daban-daban da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina sanya shi a syrup, yana shiga cikin shi, duk yana shiga a cikin wannan dubulan ɗin da cikin ya zance hudujin. Masha Allah, kun ga yadda yi. Wannan kuma shi mini ɗin ne, gashi nan ina sa mashi syrup. In kin so zaki manya, in kin so kuma zaki ƙanana yadda ya miki. Masha Allah, ga yana, kun ga yadda, masha Allah, kun ga yadda syrup ɗin ya shiga a cikin shi. Wannan kuma gyaɗa ne wanda aka soya shi, aka gyara, aka ɗan bubbuga shi, shine aka sa. Masha Allah, kun ga yadda ya kama jikin dubulan ɗin. Masha Allah, groundnut dubulan roast ya kammala. Ya kuka gani? Wannan ba a ba yaro mai ƙiuya. Masha Allah, masha Allah, ga ƙayatarwa, kun gan shi, ga manya kuma ga mini. Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode. Ma'assalama.